أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد الفاتح الخاتم لما أغلق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa, yau tunatarwar mu akan munafukai, yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna mana yadda suka ma'amalanci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da yadda kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya mu'amalance su a cikin suratul ainihin tauba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya zayyano mana munafukai da abin da suke cewa da abin da suke nema a gurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, dan Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa musu